of Kufina Films Production, Abuja. Rukaya, yanzu zan wuce sai ki tare ni? Ba zan matsa ba. Ba zan matsa ba, nace kai duk abin da za ka yi. Kin ga abin da nake so in gaya miki, duk wannan babukar taki wallahi tallahi ba zan fasa abin da ne niyan yi ba, kuma amarya sai na kawo ta gidan nan. Na ji gidanka ne, amma niyyanka na kawo wata mata cikin gidan nan ta zo ta zauna, to kai maza ka janye shi. Saboda gidan nan ni da ƴaƴana ne, mu ma bai ishe mu ba. Bare ka kawo wata ta zauna har ta zo ta zuba nata ƴaƴan. In kama haya? Kwarai da gaske. In gina gida da kuɗi na? Da kuɗi na? Kuma gidan nan na san duk zai yalwace ku, sannan ki ce yanzu in kama haya, to wallahi biki isa ba. Wallahi ina gaya miki, ni da ke mazuba wallahi sai ta zauna a gidan nan. Wannan gidan sunan kai ka gina, amma nawa ne da ƴaƴana. Sai ka je can ka kama mata haya ka kaita, ba cikin gidan nan ba. Dole ne sai mun zauna da ita? Na rantse da Allah duk wannan daga muryar da kike yi wallahi ba zai hana in fasa auren nan ba, kuma wallahi ni da ke mazuba magani. To idan ku ka kawo ta gidan nan, ka san ka kawo kanka jaraba? Ba kai ba kwanciyar hankali, hatta ruwa ma ba za ka taba sha ya wuce maka ba. To ga fili ga mai doki, ga kuma mai hawa dokin. Abokina ka zo kana kofar gida? Okay, ba ni minti uku ga nan zuwa. Zan zo. Wallahi aure ba fashi, kuma zamanta a gidan nan ba fashi, kar ki ce ban gaya miki ba.
Aiki bar in ji. An gaya maka tsoron ka nake ji? Da ne nake tsoron ka wallahi. Yanzu baka bani tsoro kai duk abin da zaka yi. Masifa sai ka an tayo kanka a gidan nan. Abokina. Sorry, kuma na barka tsaye kana abin nan. Kai wallahi tallahi rika yi ta caza min kai. Kai ma ai laifin ka nake gani. Kamar ya laifi na. Irin su Rukayya mantawa ake da harkokinsu. Kana zaune za ta zo. Abokina ba za ka gane ba ne. Ita Rukayya abin ya zama mata ciki. Matsalar yau daban ta gobe daban. Gaba ɗaya ita dai dole ba zai yiwu ba wai dole sai na raba gidan nan. Ya za a yi haka? Allah ya bani dama. Hakuri za ka ɗauki kanka. Kuma ma ai laifin ka nake gani. Da ka dage sai ka haɗa su gida ɗaya. Abin da ya sa ni tunani na saboda in samar wa kaina sauki da yawan gaci yau kana can gobe kana can in dauki kwana da kwanaki mutane su ta kallon ka kana zirga-zirga tsakanin nan da can wannan dalilin shine gaskiya ni ba na son haka a rayuwata shine dalilin da ya sa naga ƙarar na kai su wuri ɗaya. Hakan yana da kyau amma komai akan bai shi ne bisa maslaha saboda in aka yi abun komai zai zo da sauki. To ban fahimce ka ba abokina. Ina nufin ka bar wa Rukayya wannan gidan ita kuma Hajara ka kama mata wani gidan ko da tsawon shekara guda ne. Ina ganin in aka yi haka za a samu sauƙin wannan abin da ke tasowa. To abokina ban ki ta taka ba na ɗauki shawaranka kuma na gode. To ya na ganka kwana biyu ba mu haɗu ta wajen ofis ba. Wallahi abokina. Rukayya, ina zaki? Zan je in ɗauko ‘ya'yana. Ina zaki da ki ɗebo su? ‘Ya'yan nawa ma gigin aure zai sa ka raba ni da su ne? To Hajiya ce ta ce in je in ɗebo su. To ba inda zaki je. Na gaya miki, ni zaki wa ƙarya? Ki ce min Hajiya ta ce bayan mun yi waya da Hajiyan ta gaya min cewa da su za su yi tafiya da Ummi da Khadijan da za ta tafi da su kuma yanzu ki zo ki gaya min zaki je ki ɗebo su? Ba inda zaki. In za ki koma ki koma. To ina ruwana? Ka ka amaryar kanmu. Zan koma ɗaki ba dai isar ka ba sai dai isar ikon Allah da yake kaina. Na dai gaya miki ba inda za ki. Ina Hajara ba za ki taɓa samun yata ba. Tunda kika yi ƙoƙarin ki raba ni da farin ciki na. Na yi burin rayu da Falali shi kaɗai. Sai ga shi kin min katsilindin a cikin rayuwata. Ina ba zai yiwu ba. Hajara daga ke har Falalu ba za ku taɓa samun farin ciki a rayuwarku ba. Ummi. Hajara, ya kamata ki rage wannan dogon tunanin da kike. Domin irin wannan ina tabbatar miki zai haifar miki da matsala a rayuwa. Wallahi zuciyata ta fara karya da zan mallaki Ummi a rayuwata. Zuciyana ta fara karya da wannan lamarin gabaki daya. Addu'a kawai za a yi. Domin gaskiya ni ba na son yi abin da zai haifar mana da matsala. Amma ina mai jaddada miki, Ummi za ta dawo gare ki. Wallahi ni ba zan mata haka ba. Saboda na san ɗana kawwa ne. Balle ma ni da ita da muke auren miji ɗaya. Wallahi ba za ta fi ni tarbiyyata da Umma ba. Gaskiya ne. Ki haƙuri. Insha Allah na mai tabbatar miki Ummi za ta
ki haƙuri. Hauka kike da zaki bada yarki dan kawai ta shekara 2 bata haihu ba, kawai sai ki wani dauki aiki ki bata. Wallahi da ko kin aikata hakan da ko ki tafka babban kuskure. Haba Meru, sai ka ce kanwata ce ta yaye ni? Ta ya zan yin dauki yata an bata? Ake ma kin san haka ba zai taba yiwuwa ba. Kin yi hankali anan da kika gano matsalar. Da ni ce ko kusa da su ba zan bari su tarka zuwa ba. Wannan haka ne. Amma fa wani lokaci babansu zai iya daukan su ya kai su yawo. Ya kamata dai ki da gaske. Domin in ta mallake miki 'ya'ya sun tafi kenan har abada ba za ki kuma ganin su ba.